Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barka da kasancewa da ni Khadija Abdullahi Inuwa wacce zan karanta muku littafin Umar ko Khalil. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta yi parking a harabar asibiti. Cikin zafin nama ya fito sauri gudu da dukkan alama yana cikin hanzari. Kai tsaye cikin asibitin ya nufa, mutanen cikin asibitin na miƙa gaisuwa, wasu ya amsa wasu kuma ya yi shiru a haka har ya isa ofis ɗinsa. Ya ajiye jikarsa na ofis ya shiga bincike da dukkan alama akwai abin da yake nema. Karar wayansa ya katse masa hanzari ya cusa hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Yana amsa kiran. Assalamu alaikum. Ramadan ya amsa masa da cewar wa alaikumus salam. Umar har ka tafi ofis din ne? Alhaji na neman ka. Umar ya ciza baki. Ni na tafi yanzu haka ina cikin ofis dina. Gaban ina so magana da kai akan maganar Khalisat. Ramadan ya ce ni ma tun jiya na so mu yi hakan amma Allah bai nufa ba. Na yi tunanin da ka dawo da daddare za ka neme ni sai kuma na ji shiru. Umar ya ce na dawo a gajiye shi yasa ban neme ka ba amma I will be back around 12 PM zan dawo break. A nan hirar tasu ta zo ƙarshe kamar yadda Umar ya ce wa ƙaninsa Ramadan zai dawo break around 12 haka kuwa aka yi. Suna zaune a kan kujerar dining sai Umar ya dan sosa kai. A gaskiya ina so na fasa auren Khalisa. Shi yasa nake so in sanar da kai saboda wasu ɗabi'u nata wanda ba su yi min ba samsam. Ramadan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Man ka san yin haka babban matsala ne ko? Saboda zai jawo maka saɓani tsakaninka da Alhaji. Ka sani ai." Umar ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Na sani ina so in fahimtar da Alhaji. A gaskiya Khalisa ba ta da cikakkiyar tarbiyyar da zan aure ta har ta zama uwar 'ya'yana." Ramadan ya yi shiru saboda ɗan nazarin da yake yi ya ce, "Ɗazu da safe Alhaji ya neme ka kuma ina da tabbacin cewa akan maganar ta yake neman ka. An ta kira sa a waya ta sanar da shi saɓanin da kuke samu." Umar ya shiga mamaki matuƙar gaske, daga baya kuma ya yi ajiyar zuciya saboda Khalisa ba ta da tarbiyya ko kaɗan balle kunya, shi yasa ta kira sarkinta ta sanar da shi wannan mummunan lamarin, amma ta ƙashi ba haka aka so ba haihuwa da damuna. Ramadan ya katse shi ta hanyar cewa ni ma na yi mamaki matuƙa da har ta iya kiran uban saurayinta ta sanar da shi abin da ke faruwa a tsakaninsu. Amma daga baya sai na tuna da cewar ba ta da tarbiyya balle ta ji kunyan yin hakan. Sai haƙuri kawai ka share kawai. Umar ya ce ba abu bane mai sauƙi da zan iya mantawa da shi. Hakan yana nufin cewar Khalisat ta cika cikakkiyar mara kunya, ko aurenta aka yi akwai matsala kenan. Gama faɗin haka ke da wuya ya miƙe ya nufi ɗaki ya zauna a kan gado. Jigowar umminsa ya sa shi sakar murmushi wanda hakan ya ƙara fito masa da kyansa a fili. Fuskar ummi a murtuke da dukkan alama ranta a bace yake saboda tana kusa da Alhaji lokacin da Khalisa ta kira Alhaji ta sanar da shi abin da ke faruwa tsakaninta da Umar. Sai ummi ta ji ta ƙara tsananta, daman ba san da take ba ko miskala zarratu. Wai kai ashe mara hankali zaka aura baka sani ba? Wannan yarinya akwai ja'ira. Alhaji ta kira take sanar da shi wai kana wulakanta ta, baka kula da ita. Ashe mara kunya ce Khalisa din? Umar ya miƙe. Ki haƙuri ummi. Wallahi ni ma ban ji daɗin abin da ta aikata ba. Amma ki haƙuri. Hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Ummi ta turo baki. Kai ma da laifinka. Ga mata da dama a gari amma ka rasa wacce zaka aura sai mara kunya. Umar ya ci gaba da rarrashinta. Ko da ya koma wajen aikinsa, hankalinsa duk a tashe yake akan maganar Khalisa. Ya rasa ta yadda zai bullo ma Alhaji akan a fasa auren. Doktor kayi babu. Nurse ta katse masa tunaninsa ya ce okay ki ce ya shigo. Ta ce no, yana can wajen reception. Miƙewa yayi yana mamakin waye ya zo neman sa wanda bai san office ɗinsa ba. Wanda Umar ya nufi wajen bakon sai ya ga bakon fuska. Miƙa masa hannu suka gaisa sai bakon ya ce kai ne Dr. Umar Hayat? Umar ya ce yes ni ne. Waye kai, me yasa kake nema na? Bakon ya ce na san daman dole za ka min wannan tambayar amma ba su da amfani a wajenka. Abin da ya kawo ni wajenka shi sanar da kai cewa ka fita hanyar Khalisat kuma ka sa a fasa aurenku. In ba haka ba ni dan sako ne. Umar ya shiga mamaki sai bakon ya juya zai fice daga asibitin. Doctor ya sha gabansa. Look,
ban gane me kake nufi ba. Bakon ya bangaje shi ya fice. Umar ya koma ofis cike da tunani kala-kala, ya rasa me ke faruwa saboda tsabar rikicewa. Da misalin karfe 10 da dare ya nufi gidansu Khalisat. Tana fitowa cikin yanga ta buɗe kofar motar ta shige, tana shiga ya burka motar ya ta luluka uban tafiya bai ce komai ba. Ita ko sai tambayarsa take, amma yayi banza da ita. Bai tsaya ko ina ba sai a wani duhun daji ya fito ya fitar da ita a fusge. Ke me yasa kike kokarin shiga tsakanina da iyayena? Kuma wa kike turo waye min barazana? Babu alaman wasa a fuskarsa. Hakan ya tabbatar mata da cewa ransa ya ɓaci, sai ta fashe da kuka. Ni ba nema nake in shiga tsakaninka da iyayenka ba. Kai hakuri ka mayar da ni gida. Ya damƙo ta, jikin su manne da juna. Har sautin numfashin juna suke ji. Ya ce, kin ga alamar wasa a fuska na? Ki bani amsar tambayata ko in tafi in bar ki a nan ke kaɗai. Gabanta ya faɗi ta ce cikin sautin kuka, ba ka kira na, ba ka kulawa da ni, shi yasa na yanke hukuncin sanar da Alhaji, saboda shi kaɗai zai iya kawo ƙarshen rashin mutuncinka. Amma dan Allah in hakan ya ɓata maka rai, I'm sorry darling. Wani wawan mari ya saukar mata, baki da hankali. To bari ki ji in sanar da ki wani abu guda, ko meye zaki ba zan taɓa son ki ba, kuma na fasa auren ki saboda baki da qualities din da nake son mace da su. Kuma ki sanar da wanda kike turowa ya min barazana cewa na fi karfin sa ko shi waye, kuma ba na son ki. Mutuwar tsaye ta yi, hawa yake gangarowa idanuwansa. Umar ya rufe wajen motarsa ya bude kenan zai tafi, ta rungume shi ta baya. Na san ban yi daidai ba, amma ka fahimce ni, kar ka bar ni dalin, ba zan iya rayuwa in babu kai. Ka yi hakuri, kuma maganar barazanar da kake yi ban san komai akai ba. Ya juya ya hankada ta faɗa a ƙasa, ya ja motarsa ya fice. Ihu take saboda dajin babu kowa, ga duhu, duk tsoro ya cika mata ciki, har kusan su ma ta yi saboda tsoro. Ta daure ta fito har bakin titi kafin Allah ya koro da wani mai mota ya ɗauke ta. Ko da ta koma gida ta faɗi akan gado sai kuka mai ɗauke da tsananin tausayi. Shigowar da Ma'ida za ta yi kenan ta ji sautin kukan Khalisat. Da sauri ta nufi gare ta tana mai tambayar ta, me yake faruwa kike kuka? Khalisat ta dago kai. Umar ya guje ni, wai baya suna, ni kuma I didn't want to live without him. He is my life and death is with him. Ma'ida ta tsinci kanta a tsananin jin haushin ta sakamakon abun haushi da ta ji Khalisat ta furta. Hakika baki da zuciya, kare ya ce ni. Ai ka so mai son ka, amma saboda wawanci irin nahi kike sam wai sai Umar, mutumin da ya riga da ya daina son ki. Khalisat ta ce ko baya so na ni ina son sa. Ma'ida baki san Umar shine rayuwa na ba. Son sa yayi gini a zuciyata wacce ba za ta taba rushewa ba. Da raina nake son sa ba da zuciya na ba. Kin ga kuwa in na rasa shi zan iya rasa rayuwa. Sai ta fashe da kuka. Ma'ida shiru kawai ta yi, bata iya cewa komai ba saboda tsananin bakin ciki da takaici. Sashen Khalil cikin bacin rai ya miƙe daga kan sofa yana ciza yatsa. Sultana yi da na sanin yi wa Suhaila fyaɗe. Duk aikata da ka bani wannan shawara da ban aikata ba. Gashi yanzu ta tsane ni, ba ta daga wayana. Jikin Sudes ya yi sanyi. I'm sorry Khalil, ni a gani na yin haka shi zai sa Suhaila ta yarda ta aure ka. Amma ka yi hakuri. Khalil ya buga uban tsaki ya ce, zan iya rasa raina matukar na rasa Suhaila. Yanzu me ya abin yi? Sudes ya miƙe, mu je gidansu mu same ta. Khalil ya ɗauki shawarar Sudes, suka nufi gidansu Suhaila. Wanda suka isa sai suka aika yaro ya kira ta, amma aka ce ba ta nan. Zuciyar Khalil kamar zai fashi saboda tsananin begen Suhaila. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai sintiri yake a harabar ɗakinsa. Ka yi haƙuri, ka bari zuwa gobe, na tabbata za ta je wajen aiki. Khalil ya juya ya kalli Sudes da ke magana ya buga uban tsaki. Ya shiga wargaza ɗakin yana kukan zuci. Da ƙyar Sudes ya iya rike shi ya zaunar da shi akan gado. Khalil ya ci gaba da kiran Suhaila amma ta ki amsawa, sai ya tura da sako kamar haka. Na roƙe ki daga kirana, ina da buƙatar magana da ki. Ta mayar masa da amsar cewa ni ba na buƙatar haka saboda babu mahallukin da na tsana a yanzu duk nahiyar nan sai kai. Ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba, ka yaudare ni. Hankalinsa ya dugunzuma ainihin
sai hawaye kawai ke tsiyaya kamar famfo. Hankalinsa ya dugunzuma ainihin, sai hawaye kawai ke tsiyaya kamar famfo. Ya yi ta kiranta har kusan sau 50, daga baya ya ji wayar a kashe. Ina son ki Suhaila, son ki kafaffiya ce a raina. Ki yafe min, na san na yi laifi, amma ki yarda da ni, ina son ki. Suhaila na jingina a jikin bango tana ta famar rusa kuka. Subhanallahi, lafiya kike haɗa kai da gwiwa kina rusa uban kukan nan? Waye mutu? Suhaila ta daure ta ce, ina tuna mahaifiyata ne, shi yasa nake kuka. Mama Asabe ta ce, haba ke kuwa, ai addu'a take bukata gare ki ba kuka ba. Ki mata addu'a Allah ya mata rahama. Suhaila ta ce, insha Allah. Mama Asabe ta ce, yawwa yar albarka, haka ake so, Allah ya mata rahama. Amin. Mama Asabe na ficewa daga ɗakin, Suhaila ta faɗi akan gado ta ci gaba da kuka, tana tuna abin da ya faru da ita a daren jiya. Rungume ta Khalil yayi yana cewa, ina son ki Suhaila, ki yarda da ni, ba zan taɓa gudun ki ba. Suhaila ta ce, ka sake ni, ba na so kana rike ni. Ya ƙara ƙanƙame ta, tana ƙoƙarin kwace kanta, amma ina ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya ba. Har da bakin su yana sumbatar ta. Kuka kawai take yi, amma ya ƙi sakinta. Ta rantsara masa cizo a harshe. Dan Allah ka bar ni in tafi. Ni ba yar iska ba ce, dan Allah. Tura ta akan gado yayi sanda gyalanta ya fice daga jikinta. Dukkan ilahirin surar jikinta ya bayyana. Sai jin Khalil ta yi a kanta yana kokarin raba ta da budurcinta. Na roƙe ka kar ka aikata alfasha da ni. Na yarda zan aure ka, dan Allah ka bar ni in tafi. Shi kan bai ma san tana yi ba, ya fita hayyacinsa sosai. Sai kuka kawai take yi. Khalil ya raba ta da budurcinta. A daidai nan Mama Asabe ta katse mata tunaninta da cewa, Suhaila tashi ki zo, ga bako mun yi. Suhaila ta share hawayenta sannan ta fito, gabanta na shi. Suhaila ta share hawayenta sannan ta fito. Zuciyarta na dukan uku a sakamakon wanda ta gani a falo. Ya daga kai ya kalle ta cikin murmushi ya ce, na san na zo a makare. Kin san aikin asibiti ba hutu, shi yasa ban zo da wuri ba. Gabanta ya faɗi, ta zauna a ƙasa ta haɗa kai da gwiwa, hawaye na son zubowa. Alaƙar da ke tsakaninmu ina so daga yau ya zo ƙarshe. Umar, kar ka tambaye ni dalili hakan, dan ba zan iya sanar da kai ba. Cikin zafin nama ya miƙe. What? Me ke faruwa? Kuma me yasa ko na aikata miki a wani abu ne wanda ni ban sani ba? Ki sanar da ni, kai ki ji kunya na. A nan za mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Sai ku tarbe mu a episode na gaba domin jin ya za mu kasance. A madadin shugaban shirin Mustapha Muhammad Mustapha, sai mawallafiyar littafin Umar ko Khalil, Khadija Abdullahi Inuwa, mai son ganin farin cikin ku a koda yaushe, ina muku fatan alheri.